ABKG record. GB on the beat. Talaka arewa na dawo gare ka saboda abu ne da ya shafe ka. Da lokuta yau su kai ke kuka rayuwar kuci ma ta saka ka fara tunanin mutuwar ka. Ta shiru ma menene ke damun ka? Masu kudi wannan sakon naku ne domin sai kun sa gudunmuwar ku ne. So nake ku gane manufata ne, kada ku zama tu masu ruwa ne, da talaka ku zama tu abokai ne. Tunda na da talaka ke tafawa, ko yaushe kullum ana ganin shiwawa, sannan bai da zarafin more rayuwa. Ya kamata tun Allah duba yanwa, ko da yaushe talaka yana fargaba. Idan ya je noma shi ba bar shi ba, abun da zai shi ma ba shi ba bar shi ya abun da ke gaban shi ba. Wuta ruwa shi ma ba shi ba, koshin lafiya shi ma bai ishe shi ba. Amma ko da yaushe shi yake sawa gaba. So nake don Allah baba da ya duba, a fahimci abun da ke damun mu, kada mu dau mataki da kanmu. Ko da yaushe abun yana damun mu, saboda garin mu an fi matse mu. Talaka arewa kowa ya zage damtse, mu yi addu'a dare rana kar mu rintse. Idan ba haka ba ko mu za a matse, zaman lafiya su suke yi su tatse, ibadar da muke su suke su tatse. Malama arewa an ban tsinsi, iyayenmu duka an ban yanke, gidajenmu da an biyan kone. Arewa duka biyan watsi, duk fasa muke fada kamar haraji. Arewa kasi mu ake kamar kaji, mu dai mun gaji da kwana jeji. Su suna cin kaji muna cin kabeji, yanzu duka yan fili da yan kauye. Yanzu arewa duka mun waye, saboda da mun zubar da hawaye, da mu da iyaye har da ma dan yaye. Daga yanzu to Allah da shi kiyaye. Mana na yi magana, dole na yi magana. Ego birni fa